السلام على اليثربي وما سساوى أي السلام على الأبطحي وانكم مزي السلام على ميكن كتبيك ما دي السلام عليك مقوم رتالك يشوغبا السلام عليك مدى فركونك ينيغبا السلام عليك كنادا وبنجزي أقبا السلام عليك نعم رزينتي بابا السلام على ديتي لنزل جلال وني السلام على بمبن تجيني كي نسني السلام على أدير الله يباك سني السلام على قرهن جمب السنة ثاني شوغبا ميكما درسا لا شادر رواني شوغبا مي شكر جاتاي مي بكر رواني شوغبا كي نكي تزغاوا إنك سوباني دن يسر غانن كد الله كرك كيال برنك كنتي sana samandar joti kama mun kam na fadanci ya maka gyar rashi mai samar da akwai hasibi dan kisar da madina sahihi wanda kai zabi mustafa al-arabi shataki dan kisar annabi wanda yayi wadukan ka sai tattu saman samayya kadaici sarrafana na koda gwanin da bai da sa'a madogarar rayuwa mahmud matabbatar shari'a na kula karshen kurewa wanda na baiwa do kuria rabbana ahadin sabin kishi na fahada karbun na ya mai isa na saban darajoti ga mun kam na fada saralin ka salati allah kunshi al-arabi tanati ahalul baiti kubana na samu karamici ya shugaba mai kama da risala sha'adar rawani shugaba mai shigar jajaye mai bakin rawani shugaba kai nake ta tsumaye in ka subani dan isar riganin ka da Allah shugaba kai nake wa badaji sana san hatufu mai sabar fardini da kafi mai amo ajiyo har san mai ga kasanta kace kai kanci rasulullah kai kabri ga
Allah burgegge sai ya magadi tun azalma yake ta salati kanka har abadi kayo abu ya fada shi ne yayi an yi ba adadi santa lillahi zartacce ga katan zaka dauke kunya wai isa na sallar juti ga mugun kawai da fada lillahi da ya sarki kan halitta kake ya awwalil abdi na ma'aiki a gare na fake shi kadai na rike abada ne babatin na sake don ko babu irin shi ma'aiki ko gurin rabbana maka dai kai du aki asa ya sunan abarga bawa ku aikin ya rike gano war masu rauni annabi gano gun ka ina badanci mai rabu da yawa mimun ha'un mimun dalun mana nikin rabbana fatadalla babu magijin a ganka ai ladabi ka zarce du fadar hafizu mai cicirar tafiya mai gabgab murmushin ka yake cirkun ya mai isa na sabon darajoji da mugun kawai da fada sai ta na agin koyin musan ka nai zurfi e tayyibul akhlaqi gwani na dahiri kashifi kai rakal ki madauke tauyi fi da zu sharafi sai suwa ta ina mi kowa sannadi sun ka mutu masa Allah da bayan Allah sanni ya tabitu mai kayan Allah al-Qasim tahaka bautu din biji sakai ya kafa so sai ka auka gidan ka sai ci ni mana jijjiga sakake tun farko sai batun ka ake kan halitta ta wanzu ilahi shi ta taka yake yayi ta sai ya wajabta tabika ta so ka sai ta baki annabi adamu ya nuna nufin ilahu kawai ba da ci sai sai karajoji ga sunan labaranci ya habibu masoyin Allah mai tukar asali ni da hawayi mashekin kariya yarda mai tozali ni daga nan ka abarke da basti awwali kamuli kai mun abada wallahi ba na dai ai ma fadanci ya ratu lika shafe ko mai zuciya ta tazam sai babu wannan abu a cikin ta sai kai nurul azam ba a ne ma a dawo babu ta kamar alam kun ka ko mai idan aroka na ji kai ke zilar musulun ya mai isa na sabon darajoji ga mugun kawai da fada ko da dai ban ji ba kuma zan ji akwai wanin ka a yau tun azalma ba a yi babare kuma ka rashin zamanau kayi ta ka tattara nasu da namu ya gagarau masanin rabbana a hakikar shi ina magana tinnaci shiga na wani shi na ba duka komai daman nashi ne babu ni lawzai yughatam tama annabi kai ka sai tani shugaba
a sama sarkin kasa yau da gobe ya sarka ake ya sai isa na saman garjoji ga magunka wanda fada shaddamar da mashaka sannu kun isa baya kai ki rabu ya adada kan girma ya zuba ki akai dole ko waye zo a gaban ka kasa zai yi da kai ki ka dayanta a girma fardu maganin dukanin kaskanci sagiji mala'iku ke ta yashi a yaki kaji sun gunji ku da dai banji wanda mala'iku suke wata yi da karambaci wane shi na fake da zakiya da sayyid al-imam ali na fake da isar sibtain rihana tayli ali shugaba kai ta kare izani da so da bin kajali dangi ba da ruwa zahara wa abun tana zarti ba ko ya sai isa na saban garjoji ga mugun ka wanda fada sakimul anbiya ullahi masalun ko ina kai kun furis kake karshen girma ka gano rabbana kai ya bai wa dukannin sirri na shi kiblatina ni ba abun da yake koye ba zahiri da na ma dikannun kowa ba ka yin nagasa zuciya ta a kullum manzo na ta yin tafasa ni na suwar da na gangama aiki yarda ko da ina yin ba ya mai isa na saban garjoji ga mugun ka wanda fada jamaran sayyida zahara ubarar ribun ahali na rasul ka zaura abin tallar mu ne munzali mai isa mai ba da masaukai can gidan nuzuli sahanan ka cikin lamaran da rasul in samu sassauci ya rasulullah dan Allah ni sahibul asrar karimi na dade a kasa ni talladin ka nake yin ne ba da hakar na rasa ni ayyaban ka ka ba mu sabati karmu yo na kasa ni al'amin daga dan abzin ne ni nake tayi ma fada ya isa na saban garjoji ga mugun ka mara baranci godiya ta ina mi kowa kun kami ka ilu ni hidimar da kake mi kawa kun gwanin fagalo ni rabbana ya dada maka yamma kai da ne tagalo ni rabbana ya haɗe mu aladan dan isar wanda ke liman